kai ne mai gyaran lamarina. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Awa gida. Kai, awa gida ne. Na ga kamar kana cikin wani ciki. Ka ba cikin farin ciki. Ya anka kuma. Mai gidana. Mai gidanka. Wane mai gidanka? Mai gidana baka san shi ba. Babban hamshakin nan. Shiko. Ya anka yi. Kai, ka san da ya sai sabon tolho. Telefon. Waya. Sai ban tsohuwa. Ya mika ma tsohuwa. Ya mika ma tsohuwa. To kuma yana ji da ni wa. Ya sai kuma sabon moto. Ya anka da shi. Sai ban tsohuwa. Tsohon. Sannan kuma da ya sai sabon moto kuma. Ya anka yi. Sai ana ban tsohon moton ma. To in shekaran jiya ya san da shina shi da kai sosai ha. Ya kamata ka rike amana kai. Yana ji da ni sosai gaskiya. Shekaran jiya ya sai sabon mota. Motan nan sai ban tsohon. Ya baka tsohon mota. To yanzu jiya na ya gina sabon gida. Haka na gama ya yi omen tsohon gidan nan. To yanzu ka sa wani abun mamaki. Ba sani ba. Haka labari na ji. Dadi zai kashe ni. Dadi. Ya yi sabon amarya. To ya za shi kuma. Tsohon nake sai bani. Ki baka tsohuwa. The Michael.